ki cire na illa ko laifi na yau ki cikin yafi gaskiya ne ka sha wuya ba dan hali ba domin Allah ba dan hali ba domin Allah na san muryar kun san na fara muku a ƙarshen amara sabi na ji tasha sai ya zama na wayi biyu da kashi kudi sai ya ce hanya ce biyo na ce masa nima hamarayen mata zan je nema da farko dai ya sanya jakar sa shi sannan a cikin jakar da piano da suke wasu ma Allah ya saka tutar sa hannu kai alamarin yawa sai na ce kashi buku dai